simke sa sina sana. Dabarun da hikimomin suna cikin wannan. Dole wannan karamin ya fi babban tsawo da inci ɗaya. Ta nan waje kuma in ya fito da inci ɗaya za a kulle shi. Ya aiki sake nan sai babban fayif a nan wanda wannan hazard na ruwa zai fi ciki. Shi za a rufe a nan a cikin robar da aka sa ruwa. To ko da ba kan murhu na rishau idan aka ajiye wannan ruwan a nan a haka. Aka ɗauko famfo ga shi nan. Wannan famfon na siyo shi ne na masu feshin magani. Shi amfaninsa don ya buga mana iska a nan. A lokacin da aka yi haka aka buga iska nan to yanzu iska tana taruwa a cikin ruwan nan a haka. Idan aka buga iska nan haka ta cika a cikin ruwan nan. Kamar haka. To ko a haka ka ajiye wannan in ka ƙyatta a shana ina take. Yanzu ka ƙyatta a shana tirin wannan ruwan in ya biyo nan a nan ma kawai yanzu zai wuta a hannu ba ma tare da an sa a can ba. Gashi. Ga wuta ta gama. An rage, an ƙara, an rage. Kuma idan za ta ƙare sai a sake buga iska. Da ruwa a cikin nan, da fayif ɗin buga iska. Da kuma yin da wuta za ta yi. To idan aka sa wannan shi ne abin gas kuka da ake wannan shi wannan fayif ne kawai don ya fasa wutan. In an yi haka. Idan aka ɗaura wannan a nan. Warke mu haka yanzu buga iska. Wato idan aka sake buga iska kamar haka. Kenan ta zama irin ta risho maimakon ta haka ta baje. Idan ta nemi za ta mutu sai ka buga iska a ciki haka. To amma a yanzu ina son yi wani abu da zai zama ba sai an riƙe famfo ana buga iska haka ba. Kafin wuta ta kama da yanzu ina daina buga iska wuta za ta rabu. Domin ba a gauraye ruwan kenan. Amma da ka gauraye ruwan oxygen da ke ciki da wanda ka zuba na cikin famfon iska. Su ne suke hula wannan wutar haka. In baka daina ba ita ma ba za ta daina ba. Rabin kofi da yake cikin wannan roba yana kai ni sati ɗaya ina dafa shayi kuma ina tafasa ruwan wanka. To wannan shi ne hikimar da aka yi na wannan rishi. To daga nan sai a ɗora a jikin wannan wanda zai zama shi ne kamar murhun da zai riƙe a ɗora abin dafa ruwa.